FM Nishaɗi TV domin kasancewa cikin nishaɗi da na subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. FM Nishaɗi TV tasha ce wadda ta fice wajen an da yawo cikin nishaɗi da haɗaɗɗen waƙoƙi, fitattun jaruman sati, waƙoƙin da suka yi fice a cikin sati, shari akan mawaƙa da sai sauransu. Mun gode. Ni ce taku tashar Nishaɗi TV. Ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe. A gaza da ni da ke akwai sirri, kai kaɗai za na bai wa duka soyayya, inda kai ba wanda zai yi tasiri. Tallafa min na bar kama da mai jinya, inda na san ki kwai farar ni halaya. Kin gani na da ke na baki soyayya, tausasa min hazu cikin zaman sirri. Duk masoya ka bai ganin kana nesa, za na dawo da inda kake na kosa. Mahaɗin rayuwa raina waka sosa, za na yi mata rairaya ya jariri. Dole in bi kidan kina da halkunya, zuciyata tana biɗar ragin hanya. Bayyana min abin da zan yi na shirya, masoyiyata farin ciki na walwalata ina a raina, na taho ki ban farin ciki tari. Juna mutare ɓacin ran da za ya sa a gamma a rana, mai ɗamarar farraka marai na zai kuna. Tun da akwai so na gaskiya har da amana, kirki alkawari Na yarda da ke zan fahari, mai tsada mun yi dashen so da wuri. mai huda. Idan har ba ke to ba ni masoyiya ta mazamu a doga masoya.